wallahi ta laburi na cika. Ai ni a duniya na tsare ga ana zaman lafiya. A je ai ta tashin hankali ana hayaniya. Akwai wani abu daya. Yau ba wai za mu sama 'yan sanda ido su kadai a ce 'yan sanda ne za su dinga tsaron mu ba da 'yan banga a'a. Sai ka kawo haɗin kai ni ma na kawo haɗin kai. Dalili idan ba ko shigo gari to dole fa za mu tume shi. Daga ina kake? Wane ne kai? Wurin wa ka zo? Kaga muka yi wannan to insha Allah za mu taimaka ma hukuma samu karfin gwiwa na fuskantar wannan irin mugayen mutane. Ayan ba mun haka ba ba za mu san abin da muke ba. So dole idan muka ga bako mu tabbatar da mun fuskance shi daga ina yake. So mai da hankali ga wannan kuma mu ba su haɗin kai su 'yan sandan. Ba za mu ce su kaɗai su aiki ba dole mu tashi tsaye mu haɗa kai mu taimaka musu. Ai ranka ya daɗe ka so samu ɗin da yake min kaikayi. Daman wannan maganar da shi na kwana na tashi akan na zo fada zan kawo kuka kamar yadda ka faɗa babu sauki. Tabbas babu sauki a ƙasar nan a dai maganar tsaro musamman a yankinmu nan a masarautarka a garin ka nan ranka ya daɗe abin sai du'ai. Yara sun lalace da shaye-shaye da neman mata da sace-sacen banza har da wani sabon abu ne ya fito yanzu wai kinnakin baba kinnashin ranka daɗe kaji abin da ke faruwa kenan kaga an yi ta can wannan ta nan abin ba sauƙi ranka daɗe kamar yadda ka faɗa. Sai wata wallahi na fito kin san yau ina da shi ya tsani ke son kama hanya kin ga ko ni gama wasa ya kamata in je a same su gaskiya sai tukuna haka zaka tafi baka sa rigan ba kawo na samu ko dan samu albarkan aure na roƙon Allah ya kai ka lafiya ya dawo min da kai lafiya Allah ya kare ka. Amin ya Allah. To na gode. Kaman karan fita? Wallahi ba komai. Sai ka dawo. Daman kai nake nema mara mutunci. Kai har ka isa ka haɗa nema da ni? Ina so kana so? Ko bara an fahimtar da kai. Ka sani Maryam ta wace ni kadai.
Dariya ma na baka. To da wannan magana da ka zo ita ban ma dariya ba mami. Ka zo mun da magana kai tsaye ba lankwasa. To bari in faɗa ma. Maryam ba budurwata bace. Zulaika wata ita nake so. Tukunna ma wai faɗa ma wannan magana. Waye zai gaya mu in banda abokinka Bala? Bala ne ya faɗa ma wannan maganan. Kwarai kwa. Lalle Bala ya cika munafuki. Tabbas Bala zai iya kashe mutum. Ka tuna har da ke ka taɓa sai mata na naira 50. Oho, na tuno. Gaskiya ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Bala. Tabbas Bala zai iya kashe mutum. Mai zaki mai laushi. Ka sha saboda zaki sai ka zare. Garba akwai zaki, garba kana da zaki ne. A zaki mai kyau. Ai mu ne kayan zaki ai. Ai da kaga mu kaga zaki ai. Garba mun fito da Allah. Amma alaikum assalam. Yare gari. Na'am. Okay. Malam garba zaki. Ba ta da kimiyya. Ka ce kana da magana. Ina jin ka. Wallahi Maryam wata kawarki na gani ina so. Wata kawata? Zulai. Zulai dai? Rai. Shikenan, kar ka damu. Na yi maka alƙawarin zan gaya mata. Ni kuma na miki alƙawari. Maryam, idan har kika gaya mata ta amince, zan miki kyauta mai girma. Ni ɗahiru na tabbatar miki da wannan. To shikenan ba damu. Sai an jima. Ka ji abin da ya faru. To shikenan ni gaskiya hankali na ya tashi amma magana da ka gaya min ya dan kwanta kan na karasa bincike akan haka. Kai bincike. Sai da haka kai hakuri. Na Maryam yar mai gari. Insha Allah. Ya Allah, na roƙe ka yadda ka fitar min da mijina lafiya, ka dawo min da shi gida lafiya, ka ba shi halas, ka nisantar da shi daga haram. Ya Ubangiji Allah, ka maido min da shi gida lafiya, ka kare min shi daga dukkan shiri. Alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum salam. Kowa ta yauke ni a gidan namu haka. Lallai da magana. A'a ba zan zo gidan ku ba kuma sai da magana. Lallai ka. Su ya ake haka? Wallahi. Ina su umma. Umma suna makota. Da magana kan. To bari in je in jira ki kofar dakin umma kika gama yin. To yanzu ya kuwa sai kin zo. Kare ka damu za ka ilmu har ka zirtu duk na Allah ne. Tsayuwar wata, tsayuwar wata, tsayuwar wata. Ƙawata, kin ce da magana, ki sauri ki faɗa mu. Kin san na bar gida na a wuta kar ya ƙone, ina jin ki. Ƙwarai ko da labari amma ba zan faɗa ba har sai kin ban tukuici. Tukuici kuma? Yanzu dai ba ni da tukuici. Amma idan kika gaya min na miki alƙawarin zan baki tukuici mai soka. Dahir ya ce mu faɗa miki yana son ki. Dahir kuma yana so na? Kai? Abin ya bin mamaki gaskiya. Wayo Allah. To, ke kan ƙawata a ina kika ga Dahiru? Na je kasuwa ne har ma ya siya min raken naira 50. Shine yace in gaya miki yana son ki. Wallahi ƙawata,
ni ma ina son shi. Sauran kaɗan na faɗa mishi. Ashe dama shi ma yana so na? Ni zan tafi ban alƙawari na. Ƙawata yanzu dai bani da shi, amma idan muka haɗu a dandali na miki alƙawarin zan baki. Shikenan idan sun inna suka zo sai ki gaishe su in Allah ya da su ce. Ni na tafi. To shi ke an jima. Allah ya kai mu. Abin da ya sa na kira ku ba don komai ba ne, sai dai kawai na son ƙara faɗaƙar da ku cewa shi rayuwan da kuka ganta a yau ɗin nan ba kun bi ta a hankali ba ko za ku kwancike. Shi duniya ina son ku bi ta a sannu-sannu ba ta son hanzari. Saboda haka ni yadda kuke yi kuna ban sha'awa, duk yadda kuke girmama na sama da ku a yau ɗin idan kuka girmama na sama da ku to su ma waɗanda suke ƙasan ku su ma za su yi koyi da ku su girmama ku. A yau ɗin idan kuka kasance masu tsaurin ido waɗanda ba ku san darajar babba ba, to a yau ɗin nan kuma za ku kasance a ciki kuma ku gan na ƙasa da ku suna wulaƙanta ku, kuma da ku tambaye kanku da kanku abinda kuma kuka aikata. Kuma na fasa ina sai yadda kuka kasance kuna zaman lafiya da kai da ƴan uwanka, to ina son ku kasance ku ci gaba da haka. Abin yana birge ni, ina alfahari da ku haka. A yanda sauran jama'a suke ganin yanayin tafiyan ku yana birge su, to ina son dan Allah dan Annabi a kai a matsayinka na babba abinda ka gan kanwanka ta yi ba daidai ba, to ina son ka gyara mata. Kai babba ne a yau dinnan idan ba ma nan kai ne tankar kamar mahaifi a gare ta. Yana da kyau ka rike girmanka, ka rike ƴar uwanka, ku bi duniya. Rayuwar yau dinnan da kuke ganin ta kar ku ɗibe ta da zafi. In ji Hausawa sun ce kowa ya ɗibi da zafi bakinsa zai kai. To ka gani a yau dinnan ina son ku zama yaran da za kasance muna alfahari da ku a rayuwarmu, ba wai yaran da za a zo shi a yau dinnan idan wani ya gani ma yaro ya ga yana abu ba dan shi ba sai ka ga yana sanya mishi baki. Kar ku gan kaman bakin nan ba zai kama ko fa, domin babba ne yana gaba da kai ya haife ka, in yi maka baki zai kama ka. To saboda haka ni abin da nake so na gaya muku dan Allah dan Annabi ku kasance masu ladabi da biyayya, ku bi duniya a sannu-sannu, ku bi duniya a sannu-sannu. Ba wai kun mun laifi bane, a'a ni da ina faɗa muku ne saboda ku ƙara kiyayewa gaba, ku ƙara kiyayewa. Kuna ji na? Saboda haka ɗan uwanka dan Allah ka rike ta tankar yadda mu muka rike ta. Wani abun ba sai mu mun buɗe bakin yi mata magana ba. Kai din ya kamata ka zama kaman kai ne karfin mu yanzu nan. Saboda haka Allah ya muku albarka. Amin. Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. Amin. Na gode muku. To, umma mun gode da shawarwarin da kin bamu. Kuma umman Allah da zamu yi kokarin kiyayewa maganganun da kika faɗa ga baki daya. Za mu rike shi amana. Saboda duk wanda yake maganan uwa dole ya tabe. So wannan nasiyan da kin mana umma mun ji daɗi. Saboda ni da kanuwana za mu rike junanmu tsakani da Allah. Tunda kina da rai ma kenan kin mana nasiya yau, idan baki da rai ina ga ba mai mana nasiya. So umma mun gode da muka samu uwa irinki. Umma mun gode wa Allah da muka samu uwa mai yin nasiya a yaranta ta rike yaranta nu biyu har da na waje. So umma mun gode, Allah ya ƙara girma. Mun ji daɗin wannan shawaran, kuma Allah da umma za mu kiyaye, za mu yi shi ɗaya bayan ɗaya da yaddan Allah. Za mu kiyaye wayannan abubuwan da kin faɗa, Allah da ba za samu sabanin haka ba. So mun gode. Ni ma na gode da bani hankalin ku da kuka yi. Allah ya muku albarka. Ya rauta da. Salamu alaikum. Gimbiya masu gari. Ina wuni? Lafiya kalau ya kike? Kalau, ya aiki? Lafiya ya gida ya jin daɗi. Kalau. Ya ake ciki ne maganar sakona? Ka kwantar da hankalinka domin ita ma ta amince tana son ka. Yay! Gaskiya na yi farin ciki. Na yi matukar farin ciki sosai. Wallahi na ji daɗi. Ai dole ne miki wani kyauta mai girma ta musamman. Da gaske? Sosai. An baki ki sai abin da ranki yake so.
Na gode. Ba komai. Ai kin gama mun komai. Wannan ban kyauta haka? Kin gama mun komai. Har 200? Allah ya mallaka maka ƙawata. Allah ya bar ku tare. Amin. Ke ma Allah ya mallaka miki zuciyar dan masani. Allah ya bar ku tare. Na gode fa. Ni zan tafi. To shikenan sai an jima. Dan masani kuma. Dama yana so na? Kuma bai gaya min ba.